kasance tashar Kannywood Today TV wacce ta kasance tana furto muku sababbin labarai na masana'antar Kannywood gabaki ɗaya. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu Kannywood Today TV. Mai sauraro, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da zakulo muku binciko muku sababbin labarai da za mu sakar muku su. Mawaƙin nan Auta MG bai ya sake sakar muku da sabuwar waƙarsa mai suna Ina Son Ki. To mai sauraro, domin samun wannan waƙar tashi sai ku tafi kan YouTube channel nashi mai suna Auta MG. Kar ka manta da danna mana